أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashibu sayardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar juma'a 16 ga watan Safar Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443 wanda yazo daidai da 24 ga watan September miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ɗan uwa muna karatu ne a cikin suratul Baqara karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 33 a kuma cikin aya ta 213 faɗan sa madaukakin sarki kana nasu ummatan wahida faba'athallahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundhirin وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وندى أيوما za mu tashi ne a kan ita wannan ayar insha Allah Allah baraka muna lafiya ya jama'a masha Allah sani a'udhu billahi minan shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim inam يسألونك ماذا ينفقون قل
ما أنفقت من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. الله يسكر الخير. Yan kuwa a waɗannan ayoyi masu albarka da ara ma ya karanto akwai jan hankali da kuma fadakarwa da nusarwa abin da ya kamata mumini yayi dan samun tsiran sa tun daga gidan duniya har lahira. A cikin waɗannan ayoyi akwai abin da ya shafi bayani na annafaqa, akwai kuma abin da ya shafi bayani na cewa sai an ƙara hakuri da juriya game da dukkanin musibu ko masaib da za su shafi al'ummar musulmi, to sai sun yi hakuri. Dama wannan sunnatullahi ce, haka ta gada, haka kuma ake yi. Allah bai alƙawarin zai sa ka aljanna daga ruwa sai kuka ba, kawai daga imani sai aljanna. A ƙa'idar sai Allah ya jaraba imani mai imani don ya tabbatar da imaninsa. Sannan Allah ya tabbatar mana cewa da can duniya haɗa take waje guda, cure take kammala cik da cik waje guda, ba mai saban Allah daga baya aka samu matsala. Allah ya ce to bari a sanya abin da yake shine mafita. Allah ta'ala yake ce da mu kana nasu ummatan wahida, da can mutane sun samu kansu a matsayin al'umma guda ɗaya, masu addini ɗaya, suna bautar Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah ya gaya maka, وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا. mutane da can ba su kasance face al'umma kwara daya sai suka yi sabani ya junan su. To wannan sabanin da suka yi, to ka'ida idan aka samu sabani, idan ana buƙatar warware sabani, to a tare mai hukunci musamman idan sabani ya tsananta. Amma sabani dan kankane tsakanin masu sabani sukan sasanta kansu. Amma duk lokacin da sabani ya tsananta, to ana buƙatar hakimi wanda zai zo yayi hukunci, ya dawo da wanda ya fantsare kan daidai, wanda kuma ke kan daidai a tabbatar da shi a kan daidai. Ba ta yiwa mutum biyu su samu sabani kuma a ce kowa na kan daidai, dole ɗaya ke kan daidai, ɗaya ne ya fantsare. To idan mai hukunci ya zo sai ya tabbatar da wanda ke kan daidai a kan daidansa, wanda kuma ya fantsare a nuna masa ga inda yake na daidai ka zo ka bi. Wannan shine abin da ya faru. Al'ummar duniya ta samu sabani, wannan ya ja nashi yayi nan, wannan yayi nan. Saboda haka dalilin hakan, fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya tayar da annabiyyin, jam'un nabiy, annabawa. Wane ne annabiyu? Shine mai bada labari, wanda aka aiko yayi aiki kaza ko ya hukuntar da kaza. Duk da wasu na kallon cewa shi annabiyu kawai wai shi karan kankin kansa aka ba sakon, ba a ce ya ga ma kowa ba. Kuma shi annabi bai zama annabi sai dalilin labarta ma wani labarin, sannan zai zama annabi. Allah ya tayar da annabawa mubashirin, waɗanda su annabawa an ce 100,000 ne da 24,000. Aka ce manzanni daga cikinsu manzanni 300 ne da 13, su ne ar-rusulu min bainal anbiya dinnan guda 124. Amma cikin 300 da 13 nan, waɗanda Ƙur'ani ya kama maka su kuma 18 ne, su 28. 28 ne Ƙur'ani ya kama. To sauran kuma ina za a samo su? To Allah ka samu dashi, Allah ka datar da mu. In dai an wuce su Haruna, an wuce su Musa, an wuce su Ishaq, an wuce su Suleimanu, to ina ga maka ka saurara ka ji su Daniel za a kira. Su Daniel za ka ji ana kira. Daniel, annabi Daniel. Allah ka iya mana da iyawarka. Bayan Allah ya aiko manzanni a matsayin masu gargadi ga masu saban Allah cewa su ji tsoron Allah, akwai wuta tana jiran su, kuma tun daga nan duniya Allah ya shirye yake wulakanta su. Sannan za ka zama masu bishara ga masu da'a wa Allah subhanahu wataala cewa su lazumci da'a tun daga nan gidan duniya suna cikin falala, kuma ran da kiyama za ta tsaye za su gane cewa su mutane kirki ne kuma sun yi dace. Allah ka tabbatar mu hakan dace. Amma dukkanin waɗannan manzanni ba haka kawai suka taho ba, hannu biyu. Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya saukar da alkitab bi ma'anal kutub,
ya saukar da littafai tare da waɗannan annabawa hakikanin ma'anar shine wa anzala ma'a kulli wahidin minhumul kitaba Allah ya saukar da littafi tare da kowanne ɗaya daga cikin waɗannan manzanni da yayi aiko ya ba su wannan littafin ne li yahkuma domin shi littafin yayi hukunci eh li yahkuma alkitabu ala tawsi'a wasi'atu kenan amma in ba dan haka ba ai littafi baya hukunci shi littafi na hukunci ba littafi ke hukunci ba wake hukunci mai littafin wanda aka bawa littafin shike hukunci kenan wasu kalli li yahkuma shi alkitabu din wasu kuma suka kalli li yahkuma annabi wanda aka bawa littafin shine zai hukunci bainan nasi a tsakanin mutane fi makhtalafu fihi a cikin abin da suka samu sabani wanda ya aikata ba daidai ba a ce da shi ba daidai bane wanda ya aikata daidai a tabbatar da shi akan daidan sa Allah ta'ala ka kara tabbatar da mu akan daidai Allah ya maka sani wa makhtalafa fihi babu wanda suka samu sabani a cikin lamarin wannan littafi da aka ba su illal ladina utuhu fa ce wadanda aka damka ma littafin Yahudawa su suka fara ta fara da tashin tashina da Kiristoci suka kawo hatsaniya da firgici ya kasance an kasa samun jituwa tsakanin Yahudawa da Nasara ma'ana tsakanin Yahuda da Kiristoci Yahudawa na kallon Isa a matsayin dan zina ba su yadda da kasantuwar Isa bawan Allah bane kuma manzon Allah su kuma Yahudawa suna kallon Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin cewa wani kirkirarre ba annabi na asali ba shin an kawo sabani ko ba a kawo ba su kuwa musulmi suka ce da Isa da Musa da dukkanin wani annabi da Allah ta'ala ya bawa littafi suka ce sun yadda muka ce mun yadda shin dan Allah mu da su muna zama daya ashe mun sha bamban ba daya muke ba shine abin da Allah ke maka magana nan fa hadallahu alladhina amanu ko kuma wa maktalafa fihi ila alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum Allah shi babu wadanda suka samu sabani a cikin wannan littafi fa ce wadanda aka ba su shi littafin kuma ba su samu sabanin ba sai bayan da hujjoji suka zo musu saboda tsabar baghyan bainahum zalunci da kiyayyar yake tsakanin su amma da yake shi Allah Allah ne فهدى الله الذين امنوا سي الله يا سيتا يا شريتر دا يا تبتر دا ودنده suka yi imani limakhtalafu fihi min alhaq game da abinda al'umma suka samu sabani akan sa na gaskiya bi iznihi amma da iznin sa ashe in ka ganka a musulunci ka ganka addinin musulunci ka ganka abun tafarkin alqur'ani ka ga ka kaurace ma hayaniya da rikici da kayya kayya to ba hikimar ka bace ko dubara ka daga Allah ne kar ka yi to komo kar ka yi to roko kar ka nuna wata isa ai waye mutuwa ya dawo ai ku ne ahlullahi ai ku ne ahlul qur'ani in ba ku ba a'a kai dai kada cika bakinka ya kai ka ya baro duk lokacin da mutun ya faye cika baki bai cika kokari ba amma duk lokacin da mutun ya tsorata to kuma insha Allah ta'ala sai ya kokarin da za a sha mamaki yayi kokari za ka dandane ya je ya wuce amma wanda ke ganin cewa ba nan ai jaraba ma ba wahala ko hay kwanta yayi ta bacci ya ki karatu sai ya tashi yaje ya ga ashe da wahala shi kuma wanda ya dauke ta da wahala ya dage yayi ta karatu sai yaje kuma Allah ya sauƙaƙa masa in uwa a daina fariya in uwa a daina alfahari in uwa a daina tazkiyatun nafsi tazkiyatun nafsi ba daidai bane ka tsarkake kanka ka ce kai kade ne na Allah Allah ya hana wannan alam tara ilal ladina yuzakuna anfusahum balillahu yuzaki man yasha ashe baka ga waɗannan da suke tsarkake kawunan su ba Allah ce a kaga musu Allah shike tsarkake wanda yake so fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa Allah ce kar ku tsarkake kawunan ku Allah shi fi kowa sanin waye almuttaqi Allah tabbatar da mu cikin su ashe in ka ganka kan daidai daga Allah ne tawfiqun ne min Allah ba wai hikimar ka bace ko dubara ka ko gwaninta ka a iyawar Allah ce Allah muna godiya wallahu yahdi man yasha'u wila ko ila siratin mustaqim haqiqa Allah yana shiryatar da yana saita wanda yake so zuwa ga tafarkin tsira tafarkin aminci Allah ta'ala ka tabbatar da mu sai Allah ta'ala ya fuskanta magana sa zuwa ga mu'mini saboda an je yaki an sha kashi har ma an taka da guru idan tusiduna ta maka bayani wala taluna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum
فأصابكم غم بغم لكي لا تهزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم أبن دو يفارو دسنن الله ني باب وتئيا ورككو غجيا ورباتاوكو باتي الله ني يغجي يردكو أنا تكيا كيا يوشي نذا أمان هكا أولا ما أصابتكم مصيبة قد أصابتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم كاغاني أي daga gare ku ne ba ruwan Allah daga gare ku ne jarabawa ce idan ka masa ba daidai ba sai ya jaraba kai gwada ka Allah ka gwada mai da zamu iya ci ka gane ai kai ta roko Allah ya jaraba kai da zaka iya ci Allah ka jaraba mai da zamu iya ci Allah kar ka mana jarabawa da zamu fadi ai in ka fadi jarabawa Allah to ai shikenan ka kade da ita jaraba Allah da ka fadi so dai an gama ba maimaici ba carry over ba spill over a'a shi jarabawa Allah in dai ka fadi to ka fadi Allah ka ba mu ikoncin wannan jarabawa am hasibtum ay bal hasibtum wasu kalle shi matsayin haka wasu ka ce a'a ita kawai abin da ake nufi ai hasibtum ne kawai kun yi tunanin an tadkhulul janna kun yi tunanin cewa kawai za ku shiga aljanna haka kawai daga cewa mun yi imani sai tafi aljanna kai jama'a ko nan gidan duniya daga ka ce kai da ya kyale ka ina ce sai an gwada sai an jaraba sai an jaraba akan san na kwarai in ba a jaraba ba ba a gane na kwarai Allah ce tunanin ku kawai shike nan sai ku shiga aljanna walamma ya'tikum مثل الذين خلوا من قبلكم تنغبانين ابيرن ابين ده يفارو ده الاممون ده suka gabace ku bai faru da ku ba kawai shikenan irin yadda aka jira wasu annabi Musa alaji da bakar wahala ga mutuwa suna kallanta iri-iri har sahabbansa ma suka ce inna lamudrakuna qala kalla inna ma'i rabbi sayahdini ba ku san an yi wannan ba annabi Nuhu ba sai da ya ji jiki ba sai da ya daga hannu ya ce rabbi anni maghlubun fantasir Allah an rinjaye ne ka taimaka ka agaza ba ayi ba shikenan kawai ku yancin bati kawai shikenan bati hawa malam kawai ka shiga aljanna haha ka shiga aljanna a sanga kai zaka shirya ka shirya wallahi tafiyar mai dama ce tafiyar mai tsayi ce tafiyar akwai kaya akwai rintsi akwai kayya kayya duk in kaga ana dariya to dariya ta gani ido ce kada a koma gefe kada a kauce da an kauce addu alaikumul anamir min alghayr Allah ka dafa mana Allah ka ba mu ikoncin jarabawa wannan walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum Allah ce alhali tun gabanin irin abin da ya faru da na gaba da ku bai zo muku ba kamar mun tambaye Allah to Allah menene ya faru da na gaba da mu din me ya faru da su wanda mu ma zamu shirye karban sa sai Allah ce to bari ku ji abin da ya faru da su su wadancan din masatuhumul ba'sa'u bakin talauci ya shafe su to a dalilin dan yau kai an baka da talaucin kuma kace dan me wai kamar dai ba mumuni ba to mumuni ba jaraba shi ba ana gane mumunin ne wani mumunin ba mumunin kare mai cizo bane kawai alai kawai dai dai ta shani alaji wani mumuni na rantse maka da Allah in ka amince masa na rantse maka da Allah sai kai ciziya sa kai wani imani ma na zamani alaji wani mutum ya san abin da yake so kowa mumuni ne in kuka hana shi dukkanin ku annani wallahi nake ga maka wannan cikin sauki in dai ba ku bashi abin da yake so to kada baki ɗaya ka hutan mai da ka san tashi zai kai ku ne malam kai ba a yi sha'ani ba kawai yawa malam tun gabanin ba a jarace ku da bakin talauci ba albasau kenan alaji talauci rashin zaman lafiya yunwa tashin hankali aure da an daura shi sati uku yayi yawa ya warware wallahi wannan tsanani ne fitina ce ka shekara uku kana tana da abin da zaka aure da yaka ka samu ka aure da ita amma auren yake sati uku wannan ba fitina ba
Allah ka jira ba mu yadda zamu iya ci wad darra da cututtuka alaji rashin lafiya ciwace irin su coronavirus ka gane ai wace ita coronavirus ai gata ce ta yi sanadiyar azurta wasu da kuma talauta wasu in ka kula fa abun fa iya shege ne kawai fa shedanci ne ni fa ina ga maka corona nan fa tin na tsine mata albarka kuma Allah ma ya tsine mata corona tsinen nace la'anan nace wacce ta zo ta hana sallah wacce ta zo ta hana jami'i wacce kiri ta hana musafaha ka hada hannu da hannu galibi cikin hada hannu da hannun nan ta kaduna shiga ka gane ai wani abu na shiga tsakani wallahi wani da ku zo za ku gaisa malam kuna gaisa sai ka jijjigin kawai a maida cikin riga ayi shiru to an hana a hada hannu kuma duk fitinar corona ka gane tsinin nace ba ta shafi kuɗi ba wallahi fitinar corona wallahi tana taba komai qur'ani ma an ce in wani ya taba ka fesa mashi wa take sunanta ma sanitizer amma kuɗi ba rusun sanitizer su automatically sanitizer su daga can ai tsarki su yayi yawa alaji su tsarki gare su ayi saboda tsaba tsarkin su ko kwata aka fada da su a aljihu ko da kwata ta kawo kugu to shi wannan wandan shi ne bai da tsarki zaka fidda shi kuɗin da ke cikin aljihun ka lallaba ka tsamo su ka zaro su a'a wani kashin ya su bushe ai kai zaka bushe alaji haka zaka lallaba ka zaro su ka dauko wando mai tsafta lafiyayyen wando ka saka su wadancan kudin da ka ciro cikin wancan wandan da ka fada kwatami da shi saboda su suna da tsarki sai ka dauko su ka maida cikin sabon wandan nan kuma haka zaka sallah dan Allah ko ba haka ake yi ba saboda tsaba tsarkin kudi kaga duk fitinar corona bata shafi kudi ba ba ruwanta da kudi alaji wallahi ba ruwanta da kudi ba taba kudi ba kudi kam ka taba wannan ya taba kowa ya ba kowa ba corona anan amma akwai corona masallaci akwai corona a ina karewa ma da karo har Ka'aba ma an ce akwai corona har yanzu an sha makance Ka'aba ka lishafa mata corona hai Allah ka gani da al'ummar musulmi su gane cewa akwai rufa akwai yaudara akwai damfara akwai haka to amma wannan yaudara da aka shigo da ita wasu ne suka shirya azurta kansu da kansu ai yanzu kaga da aka shirya aka ce an fito da rigakafin shi kan shi rigakafin sai ya kasance kasashe masu karfin iko su suka saye rigakafin idan an kera guda miliyan daya su suka saye 900,000 900,000 ce aka aiko afirka ake dan kayya sun saye 900,000 sun juge wajensu shi yasa taron da aka yi na majalisar ɗinkin duniya shugaban kasar Kenya da ya fito gabansu ya ce to manyan kasashen nan ku ji tsoron Allah a yi adalci kan rabon allurar rigakafin corona nan kun kankane kun dandane kun hana 'yan kanana su samu duk siyasa ce fa ba wani abu bane sun zo da ita e kai matsayinka na bawa in ma ka kiyaye ka zama bawa tuni iyayen gidanka sun zama bayi idan kai ka ce ba ka yi to su iyayen gidan naka tuni an siye su sai ka bayar da ka iya sun karɓi kuɗin har da naka an karɓa eh har da kuɗinka an siyar kawai indai kai din mai zaman gida ne daga kofar marusa sai mana masallaci to ba ruwanka da allurar corona wallahi nake ga maka wannan indai daga kofar marusa sai nan masallaci irin muke ya ma ce irin muke ne eh idan daga kofar marusa sai nan masallaci baka da hudda da abin da ya shafi aikin gwamnati in baka aikin gwamnati sannan baka tafiye kasashe wurare daban-daban to baka da alaka da allurar corona amma idan har zaka tsallake kasa to zaman lafiya ka je a maka allurar corona kana aikin gwamnati kwanan da aka waye gari a wata ma'aikata aka hana ma'aikatar shiga sai ka gode ka to an maka corona sannan ka shiga kuma ana shirye-shiryen cewa yadda za a dora duk wani ma'aikacin gwamnati ba za a bar shi ya je wajen aikin sa ba sai ya kawo shaida cewa an masa allurar rigakafin corona to kaga sai ka idan ka riga ka ci gaba da cin abinci kisa kam dama can mace kake wallahi malam duk wani dan Najeriya mace kawai yake yawo alaji
aika kalle mu yanzu nan kwana aka fi da wani rahoto na majalisar dinkin duniya cewa ƴan Najeriya su suka fi saurin kamuwa da tamuwa tsumburewa ɗan Najeriya su suka fi saurin tsumburewa a haifi yaro ɓuɓɓuke ke cikin kwana bakwai zuwa bakwai uku kaga ya tsumbure saboda uwar ba ta da abin da za ta ciyar da shi to ɗan uwa kawai dai indai kana da harkar tafiye-tafiye kana da hududdinka ka je ka yi don kariya amma ba dan kaya dai da ita ba ni da nike magana ina ga maka bane da ita amma fa na je an bani an yi mana first dose da kuma second dose ta wannan extrazeneca yake ko menene extrazeneca ita ne je aka mani an mani tabbas an tsira mani kuma na ji zafi haka dan na daure aka mun saboda tsaro ka gane ai ba dan tsoro ba eh to kai ma idan kana da hudda ta nan da jin ka iya amma idan ba ka da alaka to yi zaman ka ai kana ji rikicin da aka dan tsakanin ku akwai shugaban kasa sukutun guda ba zan faɗi sunan kasar ba kuma bangaren turawa wannan ne ya ki yadda a mashi allurar corona kuma aka ce za a yi taron duniya yace kuma sai ya halarci taron su kuma sun ce duk wanda zai zo taron dolen sa sai a masa allurar rigakafin corona shi kuma ya ce billahi lazi ba wanda ya sai mai ita kuma ya zo taron ba wanda ya sai hana shi zuwa kuma bature ne alaji to wannan hudda ce ta siyasar duniya shi ya isa ne kai kuma baka isa ba in baka isa sai a danne ka a maka da karfin tsiya nawa aka yi mutum yace ba a ɗirga polio gidan shi da aka cimamiye shi aka yi ciki da shi baya nan ma za a zo a yi yana cewa dan Allah ya taimaka a je a yi ko ma yaya ne a yi dan uwa ka zama wayayye duk abin da za ka yi fa idza azamta mi Allah ya ce fa tawakkal ala Allah bayan duk an gama shawarwari an gama tattaunawar to ka dogara ga Allah Allah shi kadai ne mafita wallahi summa tallahi kai dan Najeriya in suka so kashe ka nan sai Allah baka sati wannan panadol din da kake sha alaji wannan gishiri ai ka san gishiri ai waye baya sha ba haida ce ka ne shan jan magi bajin gishiri ma shi ma kai ya kai ya duk gishirin da ka sani zaka sha akwai wannan folio da kake gudu akwai a ciki dan uwa in za ka waye ka waye kawai ka yarda da Allah ka yarda da ikon Allah eh ka yarda da Allah ka yarda da ikon Allah amma tura wannan ina ga maka wannan Allah dai ya kyauta wannan na daga babun jarabawa Allah ya ce zai jaraba ku da abin da ya shafi albasa wadara cututtuka daban-daban ya shafi waɗancan da suka gabace ku Allah ya ce wazul zilu wazul zilu هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا امانا wannan alƙawari ne Allah ya dauka na cewa nadacin ya jaraba su kuma sai ya jaraba ku su wadancin nada Allah ya ce wazulzilu an girgiza su mai suna girgizawa an jinjiga su alaji an razana su an firgita su an gigita su hatta yaqulu الرسول هكا ارى ما يكرن تابي رفع الراء حتى يقول الرسول هكا يكروت عنا بنسبك بفتح الراء هر تكيغ من زين يتي والذين آمنوا دو أن سكا إيمان تارد شي سكا متى نصر الله يوشيني taimakon Allah nan zai zo yaushe ne agajin nan zai zo yaushe ne gudunmuwar za ta zo duk da wasu malaman balaga suna kallon cewa maganar cewa manzan da mu'mine sun ce yaushe taimakon Allah zai zo suka ce a'a akwai wata mahanga to menene mahangar suka ce mahangar ana ita ce su mu'mine da ke tare da wannan manzan su ne suka tambayi manzan ka mana alƙawarin nasara Allah yaushe ne nasara za ta zo shi kuma manzan sai ba su ansa da cewa ala inna nasrallahi qarib ku saurara lallai taimakon Allah yana kusa ku ƙara hakuri sai suka ce domin idan aka ce an hada mu'mine da manzo kowa ya kasa samu nasara to ina za a samu nasara mun fahimci abin suka ce ai
idan kowa ya furgita bai kamata mai gida ya razana ba. Idan kowa ya ga cewa kamar taimakon nan babu shi bai kamata a ce manzo ya ce ba taimako ba. Sai suka ce maganar an yi ta daban ne. Hatta yaqula ar-rasulu ala inna nasrallahi qarib. Har manzon yace da su ku saurara taimakon Allah kusa yake. Yaushe yace da su haka hatta yaqulu alladhina amanu mata nasrullahi kenan. Har lokacin da mu'mini suka ce shine taimakon Allah nan zai zo sai yace ku saurara lalle taimakon Allah nan kusa yake. Suka ce saboda haka cikin tambayar yaushe ne taimakon zai zo kamar an gajiya ko an kosa duk lokacin da kake cewa yaushe ne kana ganin kamar ba zai yiwu ba. Shin zai kyautu a ce manzon Allah su kutun guda? Yayi tunanin cewa wani taimako da Allah ya masa alƙawarin zai masa a ce ba zai yiwu ba. Allah ya samu fahimci abin da suke nufi. Ina muku magana fuskar abin da suka fahimta ne nake gaya muku. Wanda ni ma in ta juya zan iya bin wannan tunanin. Nasu zan iya bin wannan fahimtar tasu, zan iya bin wannan ra'ayin nasu, zan iya bin wannan karantarwar tasu. Saboda me ta gamsar da ni? Cewa manzo in dai manzo ne, baya kosa ko ya gaji ya ce Allah ba zai masa ba. Amma kai mumini duk imanin ka wata rana sai ka ji kai. Kai ka sani? Wallahi summa tallahi babu imanin da wata rana shakku bai shigo masa. To amma in aka ce manzo ya samu shakku to ko an samu matsala ne? Shi yasa suka ce to maganar an yi ta ne kamar yadda can waqalatil waqalu ilay dakhulul jannati illa man kana hudan aw nasara. Kaga in ta kula Yahudawa ne suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, Kiristoci suka ce ba mai shiga aljanna sai Kirista, haka ne ko ba haka ba? Sai Allah ya hada hancin magana ya ce sun ce ba mai shiga aljanna sai Yahudu ko Kiristoci, tare cewa ba Yahudi bai da Kirista zai shiga aljanna ba, Kirista bai da Yahudi zai shiga aljanna ba, kowa na ganin cewa shine zai shiga aljanna, amma sai Allah ya hada hancin maganar waje guda. Kuma waɗancan malaman suka ce na abin da ya faru kenan, kowa ya yi magana sai daban. Mu'mini sun ce yaushe taimakon Allah zai zo? Bayan Allah ko manzon zai ce yake ce su ala inna nasrallahi qarib, ku saurara lalle nasara da taimako da agajin Allah subhanahu wataala yana kusa da ku. Sai aka hada maganar waje guda. To mu kalli ayar ta fuskar al-i'rab, wanda ita kuma wannan matsala ce ta annahawiyun, masu nahawu, masu son koyon nahawu, wannan matsala su ce. Kai kuma da baka son ka koyi nahawu baka da ruwa da ita, sai ka dan saurara ka ji kila kai ma Allah ya sa ka gane wani abu. Arama ya karanta hatta ya kulu, nan kuma ya kasance hatta ya kula. To menene yasa can yayi rufu a nan kuma yayi wasali sama? Sai suka ce a ka'ida ta al-lugha shine duk lokacin da hatta ta makwabci, ba haka ba, duk lokacin da fi'ilul mudari, duk lokacin da al-fi'lu al-mudari'u ya makwabci hatta, fi'ilul mudari kowane iri ne, inda yayi makwabtaka da hatta to akan kalli ma'anar shi fi'ilin. Idan ka kalli ma'anar fi'ilin, idan ka ga ma'anarsa na nufin madi amma kuma sigar shi na nufin mustaqbal, to kana da fuska guda biyu, ko kamar shurufa, ko kamar shurufa akan asali, ko kuma kamar shuwasali sama akan zahiri. Meye zahiri, meye asali? Idan muka kalli kalmar ya kulu din daga kala ne ko kala ya ce, mudari'in safa ya kulu yana cewa amurin safa kul ce, kala ya kulu kul, to hatta ya kulu rasulu, idan ka zo fasarawa me kake cewa? Har manzon yake cewa ko ku har manzon ya ce? Har manzon ya ce. To kalmar ya ce baya take ko gaba? Ka ga baya ne kenan, ma'anarsa hatta qalar rasulu kenan. Allah sa mun gane abun, dan ai da ka zo fasara ba ka ce har manzon yake cewa ba, me ka ce? Har manzon ya ce. In kuma za ka fasara ya ce, me ma'anar ya ce da larabci? Qala. Ka ga ka mai da shi madi. To tunda ko har ka mai da shi madi, to kenan da ya dauki kalma ta al-istiqbal ma'anarsa haqiqa shine madi. To tunda ma'anarsa ta haqiqa ita ce madi, sai mu ce to asali
fi'ilul madi hatta ba ta iya yin aiki akan sa fi'ilul madi hatta ba ta iya yin aiki akan fi'ilul madi tana iya tana aiki ne akan me akan fi'ilul mudari shi take ma nasaba hatta ya atiya wa'dullahi ka gane ai hatta tana iya aiki ne akan fi'ilul mudari amma tunda shi madi ne asali to ba za ta yi masa aiki ba shi yasa arama yace hatta yaqulu ya mashi rufa kai kuma da kace hatta yaqula saboda kawai kallan lafazin fi'ilul mudari ne in kuma fi'ilul mudari ta biyo hatta to galibi wajibi hatta za ta yi aiki me aikin ta shine wasali sama hatta yaqula kaga in kai rufa kallan ma'ana yata kai rufa ka kalle shi matsayin fi'ilul madi idan kai wasali sama kallan zahiri ma'ana abin da ke rubuce shi yasa kai wasali sama wannan matsala ce eh hadhihi mas'ala nahawiyya walladhi ya'rifuha wa yafhamuha huwa an-nahwi lakin ghayru an-nahwi la yafham mun gane ai matsala ce nahawiyya kuma mai nahawi shi kadai zai iya ganewa wanda bai da nahawu wanda ba nahawiyun ba ba zai fahimci ta ba zai gane ba eh Allah sa mun gane har manzan da waɗanda suka yi imani tare da shi suka bude baki bayan sun ce yaushe taimakon Allah zai zo mata nasrullahi shi manzon ya bude baki yace da su alaku saurara inna nasrullahi qaribun lalle taimakon Allah na dab da ku yi hakuri yace a ƙara saurara ni ma ba wane sauraro nake amma ina da yaqini da tabbaci cewa Allah na tare da ni zai taimaka mani kuma wannan ma'anar ta fito ƙarara ta fito zahiri lokacin da annabi Musa ya ja al'ummarsa suka tinkari ruwa Ah, me ya faru? Fala mata ra'al jama'ani. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla. Inna ma'i rabbi sayhadin. Ashe Musa yana da yaqini da tabbacin cewa taimako alƙawarin da Allah ya masa ba zai saba ba. Su kuma suna ganin cewa anya attinkari ruwa kuma ba jirgin ruwa. Akwai aiki. Ruwa ba muke tinkara ba kuma jirgin ruwa wani irin ruwan gare ka wani zaka tsallake teku kuma da ka bari rindin fara ta ci maka goma ka fada ruwan ruwan ya ci ka dan ko ba komai cin ruwa zai iya jan kai kai ka can wani riki lama Allah ya sa ka rayu amma su fara in sun kama ka sala sala za su rika cire naman mutum dan fara ba karamin shege bane Allah ƙara datar da mu yas'alunaka ma za yunfiqun Allah ce suna tambayar ka wai menene za su ciyar ashe jaraba wanda Allah yawa mumini ya jaraba su kuma suratul ahzabi ta tabbatar mana cewa jarabawa ta fito ƙarara Allah ke ga maka da bakin sa cewa hunalika butuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalin shadida a nan fa inda aka yi wannan karawar nan ne aka jarabi mu'mini aka jaraba imanin su Allah ce an girgiza su girgizawa wacce take matsananciya an jaraba su kuma sun ce jarabawa har jarabawa ta kau yau ga arziki ya yalwatu kuɗi sun zauna fala fala har ma ana tambayar ma yaya za a yi da kuɗin yaya za a ciyar amfanin gona ya samu Allah ka sa in an samu zana ciyar din amin eh ai ba girin girin ba taimai eh ba girin girin ba taimai ka san muna nan da wani kullun yazo yace masa masa addu'a yayi kuɗi ni kuma nace ni da shi tsakanin addu'a kuɗi mun rufe eh mutum in mashi addu'a yayi kuɗi in dai tsakanin da shi ne an rufe wannan addu'a eh in dai addu'a in mashi addu'a yayi kuɗi ne saboda ai na jaraba shi bai iya cin jarabawa ba ka gane ai to ina guje mashi kada dalilin haka ya tafi wuta shi yasa ban ƙara mashi addu'a yayi kuɗi Allah za mu gane ai sai kada yazo ya ce mana wallahu kayur raziqi ne ce akan ta mashi mai taqillaha ya ji Allahu makaraja eh ta fi dacewa da shi saboda me na masa addu'a ya samu kuɗi amma bai iya cikawa ba yace mallan kamar addu'a in na samu miliyan 1 yace wallahi zan baka naira 100,000 a lokacin miliyan 1 wahala take masa kamar me aka kuma kasa rannan kwatsam ne gashi yazo yace Allah ga 80 na cinan yace wai alƙawarin nan wai cewa in na samu miliyan 1 ne ina baka 100,000 ne yana nan nace to ai wannan tsakaninka da Allah ne in ya baka alƙawarin nan in bai baka kuma
shikine yace ai ban samu ba nace a a yace anaji a a yace tsakani da Allah babu mulin nace tsakani da Allah akwai mulin da yin nace kuma wallahi idan har babu ita kai da mata addu'a ta lalace yace a a to ya za a yi ka biyan alƙawari yace tsakani da Allah yanzu dai ka yafi min kuɗin nan ba zan iya baka su ba nace kuma ce i wallahi a ƙarshe idan muka rabu naira 1000 kai ne sheda ko gaban ka aka yi naira 1000 ta raba mu ita ma da ƙyar 1000 ne da ƙyar aka bani naira 1000 to kuma wannan wai shi zai ci in mai addu'a yayi kuɗi hawana nace ni abin da yasa ba zan maka addu'a kai kuɗi ba sai bani so munafunci ya aure ka dan aya ta yi bayani eh wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallawhum mu'ridun me faru fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhalaqa Allah ma wa'aduhu bima kanu yakdhibun shi ina gudun kada munafinci aure ka shi yasa ni tsakani da kai ba addu'a yin kudi amma zan maka addu'a Allah ya kara maka imani eh now ah to ai har yanzu yana ne yana ja shi dai kudin nan kullun ya zo ya kawo naira 20 ce mashi addu'a ya samu miliyoyi Allah ka iya wadai da iyawarka ɗan uwa eh yasaluna kama za yufiqun idan an yi alƙawari a rika cikawa wa ufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula wa ufu bi ahadillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila wallahi allazi tambaya in ka san baka iyawa kar ka fara ya ayyuhallazina amanu limma taquluna ma la taf'alun kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun yas'alunaka ma za yunfiqun Allah ce suna tambaye ka wa menene za su ciyar qul Allah ce ce ne da su ma an faqatun min khairin dukkan abinda kuka ciyar na dukiya alkhairu huna bi ma'na almal duk abinda kuka ciyar na dukiya to in an tashi ciyarwa kar ayi nesa nesa ayi kusa kusa kar a zama inuwar giginya ne nesa kasha a in an tashi ciyarwa falil walidain uwa da uba awwalin uwa da uba awwalin uwa da uba awwalin su fara shaidawa wal aqrabi na mukusanta kai Allah gwani wallahi ni ayoyin ciyar wannan kamar da ni bana ganin su hezu Allah ke nuna min su saboda tsananin da al'umma suke ciki saboda halin da ake ciki kuma abin da nake gani da ido na shine ina ganin cewa ga abin Allah ya baiwa wasu amma ba su iya ciyarwa abin da ciwo kuma an kai karatu wani ya tashi ya ce kayi da shi kuma ba yadda za a yi kai karatu ka tashi ba kai da wani ba ai shine karatun ka faɗi mas'alar da ke faruwa wallahi duk idan Allah ya dora ka kan abu sai ya ahale maka ya sahale maka hanyar da za ka yi shi ba wani ke zuwa yana faɗa mana ba ka yi haƙuri ba wani ya zo ya gaya min matsalar ka ba in ka ji na faɗa ba ruwana da matsalar ka ban san ma kana cikin ta ba wallahi amma ka'ida ka'ida Allah ya faɗa wa zadahu basatan fil ilmi wal jism duk wanda Allah ya dora kan al'umma sai Allah ya sa hankalin shi yana da kaifi da tunani wanda kuma duk aka dora shi kan al'umma ya kasance hankalin shi na da rauni to yana da matsala zaka ga jagorancin ba zai saitu yadda ake bukatar sa ba Allah sama na ganewa da kaga jagoranci na tafiya to wanda aka dora din hankalin shi yayi daidai da al'ummar ma'ana yana saman su yana jan su idan aka samu sabani a cikin hankalin aka samu karancin hankalin sai a ta samu rudu kamar yadda ake samu a wasu kasashe ka gane wasu kasashe nake nufi ba Allah ya sa mun fahimci karatun Allah ya sa mun fahimci karatun a wasu kasashe ana samun wannan
hankalin jagororin bai kai yadda ya kamata ya je ba saboda kai sai ayi ta aikata mashi abu su ma san ana yi ba yan uwa a rika cewa fi sabilillah dukiyar da Allah ya baka ma damar baka wa Allah aiki da ita ba ta da fa'ida a hannunka wa ma anfaqtu min khairin falil walidain dukkanin abin da za ku ciyar na dukiya Allah ya ce ku fara da uwa da uba wal aqrabina da makusanta wal yatama marayu wal masakini mabukata wabni sabili matafiya sai aka ce ita wannan ayar farko farkon musulunci ne ta sauka amma daga baya ayar zakka ta zo ta share wannan ayar sai nace a'a ni ban fahimci cewa ayar zakka ta share wannan ayar ba wannan ayar na nan daram ayar zakka kuma na nan daram ai ayar da tayi bayani yadda ake raba zakka akwai labarin uwa da uba a ciki innamas sadaqatu an ce lil abawaini ko lil walidaini lil fuqara yaka ce wal masakin wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wal garimina wa fi riqabi sannan wal garimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili wannan ita ce farillar a cikin wannan littafin akwai uwa da uba ba su ciki ko saboda haka ashe wannan ayar tana nan zaman tadaram a matsayin zakka in ka cire zakka ba iyayenka aka ce ka ba ba balle tana ka zama kankamo ka cire zakka ka je ka kai mahaifinka ka cire zakka ka kai mahaifinka a su mahaifanka na daga cikin wajibi ne ka ciyar da su dolanka wajibinka ne ka tufatar da su dolanka wajibinka ne ka ba su wajen zama dolanka amma idan kana da hali idan baka da iko to kuma bai wajaba kanka ba amma kana da iko to wajibi ne zakka lamarin zakka ko wanda Allah ya ce ka ba zakka amma iyayenka ba su aka ce ka bai zakka ba Allah ya sa mun fahimta Allah ya sa mun gane saboda ayar nan daran dandam daram ba abin da ya daga ta wa ma tafalu min khairin Allah ya ce dukkanin abin da kuka aikata na alkhairi fa inna Allah bihi alim hakika Allah ya san abin zai kuma saka ma kowa da abin da ya aikata Allah ka samu aikata dai Allah rahama kutiba alaikumul qitalu kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum na'am wa asi an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum na'am wa asi an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ يَسْأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ قِتَالٍ فِيهِ نعم قُلْ قِتَالٌ فِيهِ كَبِيرٌ وَصَدٌّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَكُفْرٌ بِهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِخْرَاجُ أَهْلِهِ أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم الله يجزاك الله خيرا الله تعالى يقول كتب عليكم القتال أن وجبت مكن ياكي an wajabta muku yin yaki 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 wajibi ne idan ya tunkaro kowa ya tashi amma idan bai tunkaro ga dangadan ba to akwai wadanda za su je su yi su wada ta daloma amma idan yaki ya shigo gari maza da mata duka karawa za a yi tarawa za a yi taratara za a yi amma idan yaki na wajen gari fa sai a fudda mazaje
zarata waɗanda suka ƙware a yakin, amma in ya shigo gari to ya zama na kowa da kowa yi. Fitina tana waje take ta wasu, in ta shigo gari to ta kowa ce. Allah ya ce an wajabta muku yin yaƙi, amma yaƙin nan abin ƙini, ba kwaso, ba kwaso, ba kwaso, saboda ababen da ke ciki alaji na fitina, saboda ababen da ke ciki na kashe kuɗi, saboda ababen da ke ciki na jefa rayuwa cikin hadar. Allah ya ce wa asa an takarahu shay'an, abin ba wahala gaske, ba wahala, kusa yake ku kyamaci wani abu wa huwa khairul lakum, tare da cewa yin shi shi yafi zama alkhairi. Baka so, baka so, baka so, amma da an yi kaga kuma alkhairi na ta zuwa. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, kuma kusa yake ku so wani abu, kuna so, kuna so, alhali sharri ne, sai an hana ka. Idan ka hakura ka hannu, kaga shaida ka shiga da ka gane kuran ka, da ka gane baka da wayau, da ka gane cewa ashe din, ashe hanin da aka maka baiwa ne wani hanin ga Allah baiwa. In ji malam Bahaushe, ka so ta kamar ba gobe, kana son ta kamar ka kashe kanka, aka hana ka, iyayenka suka hana, aka ɗora mata aure da wani, kwana bakwai ya mutu, ta fito ta yi zawarci, na 'yan watanni aka ƙara aura ma wani, shi ma bayan kwana bakwai ya mutu. Ta ƙara fitowa ta yi zawarci, aka ƙara ɗora mata aure da wani, shi ma bayan kwana bakwai ya mutu. Sai ka ce kai, wai ni ya aka yi, wani me ya hana in shiga ne? Me za ka ce? Ka ce kai, Allah ya taimake ni, kanmu wallahi daga kwani, Allah ya taimake ni, da an aika da ni. Wallahi da ya kaji an lissafin da ni ne aka fara kaiwa. Ka gani dan uwa, duk abin da ka nema kaga Allah bai baka ba, ce ne ka gode. Ka ce ka gode. Yanzu fa matsalar mu shine mutum zai ce Allah in alheri ne, Allah ka bani, in ba alheri bane Allah hana mu, kuma Allah hana shi zo ya ta bakin rai yayi ta wai shi ya zame haka. In uwan baiwa Allah zabi, idan kuma ya zaba mana mu yadda, duk abin da zaka yi ko menene ka sa gabanka, lazimci karanta wannan ayar, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi ko wa ta'ala amma yushrikun. Wa rabbuka, lalle ubangijinka, yakhluqu ma yasha'u, shike halitta abin da yake so, wa yakhtaru, kuma ya zaba abin da yake so. Ma kana lahumul khiyara, bai ba su da zabi. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah, ya daukaka, ya ba duk abin da ake hada shi da shi. Dan uwa, duk abin da ka sa gabanka ka lazumci karanta wannan ayat, ta zama lazumin ka, kuma duk abin da Allah ya baka ka yadda, wallahi ka yadda, saboda ka yadda ubangijinka shike halitta abin da yake so, nan ba abin da kake so aka halitta ba, abin da Allah ke so shi ya halitta. To kuma waye ka taru abin da yake so ya faru, shi yake zaba ya aiwatar da shi. Ma kana lahumul khiyara, bai ba su da zabi, kai baka da zabi. Ka lazumci wannan ayar dan uwa, ka lazumci wannan ayar, ka lazumci wannan ayar. In kuma Allah ya zaba maka, ka yadda da zabin, in ma baka yadda ba, ba yadda ka iya. Ni ma bara ce aka bani, lokacin da tsanani yayi tsanani, wuta tayi wuta, gashi yayi gashi, nayi yasin din, nayi kulliya din, nayi laƙaija a kun din akan malam, sun kicin malam, wallahi sun kicin malam, nayi nayi da zan kada shi ya bari ayi auren nan, wallahi sun kici da tabbata ya din, da wannan bara'a da menene, duk ba abin da ban yi ba alaji, wallahi malam tsaye yake katakame, yace auren nan ba a yi shi. Karshe na je wajen wani, na ce malam saukan nan nayi ta kaza, a karanta kaza duk aya, nayi kaza a karanta kaza duk wuri kaza, nayi abin da abin ya ci tura. Malam kullun tsaye yake katakam, yaya za a yi? Yace barin baka wani lazumi, kaje ka yi ta yi. Na ce namu, yace yace kaje ka yi ta karanta, wa rabbuka ya kalu kuma ya sha'u wa ya taru ma ka lahumul khayratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, kaje ka yi ta yi. Duk zabin da Allah ya maka ka yi da shi ne, na ce na gode.
to ni kuma abin da yake kallo ni zabin fa ni alherin fa ni fa ko auren nan fa shine alheri ne wuri na fa shi kuma Allah ya gaba alherin bane wallahi ina ga muku da an yi auren nan a wannan lokacin da zancen ya sha banban da ina tabbata muku ba ni bane yanzu an ina cin kila wajen Lagos ko Lakwaja ko Port Harcourt ko Enugu Alhaji ko kuma ana can wajen Elisha to Allah bai yadda ba sai aka yadda da abinda malami yace shine tsakanin fashin da yin sai da aka kwashi akalla shekara za ta kai nawa shekara 4 din dai Alhaji tun daga shekara 2006 ake ta turka ba a samu an yi auren ba sai shekara 2010 shekara nawa kenan 4 Alhaji kuma aka yi salin alin kuma aka yi tona mai na malin shi yayi komai wannan ba alheri ba hawo malin ga gida ga mata ga riga ga lebi Alhaji komai aka mani kuma Alhaji bayan an daura auren hidin ni ka kula ta dan an tayo mani Alhaji to na rantse maka da Allah idan har ka kuskure kai aure babu mai tallafa maka ina ga maka kana da matsala yau ka taba gani mota ta tura kanta ba tura ta ake ba kai tauhidin naka rauni gare shi kace Allah zai tura ta ai in kaga Allah ya tura mota to fa da ture ta zai yi Alhaji eh wala faduwa za ta yi kai yadda da yin Allah kawai kai da tsarin Allah ni ce ga maka wannan wa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yakataru in uwa lazumto wannan ayi wallahi suma tallahi akwai mafita wa asa an takarhu shay'an huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrul lakum kusa yake ku ke wani abu alkhairi ne ku so wani abu sharri ne me dalilin wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu Allah shi ya san komai ko kuma ku san komai ba dan uwa ina ƙara tsoratar da kai ina ƙara hanga maka hanyar nan in dai yanzu zaka yi aure babu inda zaka rika kai kula kana zubo maka abinci na shekara daya sannan baka da jari na naira miliyan 1 ko 100,000 kuma zaka yi aure kai zaka rike ta kai kadai to ina ga maka Allah ya kiyaye hanya kakka ce ni na baka shawara wallahi babu shawara ta a ciki nike ga maka wannan babu shawara ta dan uwa maka nasiha amma kai nasiha amma kai nasiha a daiji an yi muku kudin sune masu wahala kudin su suka fi komai wahala taro kar ya riga tari tari ya riga taro idan taro ya riga tari shoshi taro bai barin tari ya taro amma idan tari ya taro taro wanda muke da sunan tari to duk yawan taro bai iya ruguza tarin da ya taro da dadewa ai kokarin yin tari gabanin taro yanzu Allah ji kan malam shike ga mana haka sadaqallahu alazim abin da muka karanta yanzu dai Allah ka ba mu lada kure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari ba su jara hannu karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ya kawo musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke nashi shago na hay Allah ka hore masa nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara musu dan kuwa da ake bin su bashi Allah kawai masa abin da za su biya wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su dukkanin kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗi mu karanta salatu annabi tare da istighfari mu har wa fati abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana